lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara da'awa, matakin farko bayan fara bayyanar da da'awar, izgili aka fara mishi, ana dariya, ana izgili. Yanzu wannan ne za a ce an saukar mishi da wahayi a tsakaninmu? Yanzu wannan ne sha'irun majnun, mawaki mahaukaci, ana dariya. Abu fa yana gaba-gaba, abu fa yana gaba-gaba. Sai suka ga abun ya kai matakin yanzu ya wuce dariya. Yanzu wannan abun in an tsaya ana dariya zai ɓaci. Mataki na gaba sai suka ce a je a yi zama da shi. Utba shi ya jagoranci zaman. Aka je aka zauna da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, Muhammadu, wai da Hashim da kai waye fi tafiya akan daidai? Da Abdul Muttalib da kai waye fi tafiya akan? Ita kawo irin waɗannan lissafe-lissafen. Sai ce to a zauna lafiya. Idan mulki kake so, za mu samar da kujerar mulki da za ka mulke mu duka a Makka. Kawai wannan maganan a daina shi. Idan mata kake so, duk gidan da ka nuna cikin 'ya'yan Qurayshawa za a baka, mu aura maka mata 10 waɗanda duk ranka yake so. Suka ce, Muhammadu, in kuɗi kake so, mu haɗa kuɗi mu baka, ka yi rayuwanka bayan ka masu rayu da dukiyar. Ya gama dukkan jawabansa, yana gamawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya yi ta'awizi, ya yi basmala, sai ya ɗauko farkon suratul fussilat. tanzilun minar rahmanir rahim. Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta karanto farkon suratul fussilat. To ka san Utba ai balarabe ne. Can gaba yace fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa samud. Annabi bai ce mai komai ba, kawai ya sabo suratul fussilat da tilawa. Utba yana ji. Tanzilun minar rahmanir rahim. Allah ya ce ba kayan sayarwa ba ne, aike ne, saukakken littafi ne daga mai rahama mai jin kai, bashiran wa nazira. Har can inda ya ce in a'radu, idan kun bijire, faqad anzartukum sa'iqatan, to na gargade ku da wata tsawa irin masifan da ya afka ma adawa da samudawa. Utba sai ya ce mishi, ina haɗa ka da zumuncin da yake tsakaninmu, dan Allah ka yi shi. Annabi sai ya shi ma bai ce kuma sai tashi. Can kwamiti ana jira ya dawo a ji sabo. Abu Jahalin yana hango Utba, ya ce kai, jikina ya bani mutumin nan ya musulunta.